shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Madawwami a mulki Allah sarki kalikin kowa, mai banko da yaushe kaban sirrin tafiya cikin baiwa. Ubangiji kaban jirgi na yabo ko yaushe na yi ta hawa, a tashar Sheikh Abul Fatahi zan sauke abun da na yi don hidima. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ubangiji ka ƙara salatul fatihi mai cikar haske, ka yi shi gwargwadon jauhara gun wanda kake yi wa taki. Ka sanya alubaiti lamari in ba su to akwai sake, ciki ka sa sahabbai waɗanda suke yi wa shugaba na hidima. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Maulana abul faidi kiblar masu rabu mashayata, Sheikh Ahmadu Tijjani sanni da hutawa mafuskanta, da Shehu Jiyali har da Sheikh Ibrahim Kaulahi mafita. Dole in gaishe da alfulatu murabbi mai cikakken girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Mai koyar da bayi salon tsarin tsayuwa gurin hidima, mai gadar da gonar gudanar da rayuwa cikin noma, mai bayar da taki nagartacce da iri abin nema, mai daidaita yadda ake aikin yayi kyau da kayan girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Babban sahabi na Sheikh Ibrahim Alkaulahi sarki, mai tafiyar da harkokin fairar gausi cikin tsarki, mai ba salikai ma'arifa majazubai kuma a dokoki. Tafiyar ce ake da kafa biyu an tsole idan yan gulma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Maulayal azim Shehu Abul Futuhat mai cikar asali, ga nasaba da karfin wilaya a baɗini da mafili. Ahmad Yarwa mai darajar da take sama can a kololi, daga ku an gama a halin Zahra sarauniya Fatima. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shehi kun ba Allah da gaske daga ƙofin ku har zuci, kun yi wa shugaba hidima kowace awa da mintoci, kuma kun nuna yadda sahabbai ke tafiyar da sufanci, yadda Aba Huraira suka yi ba bambanci ku gano kuma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Yau wata jami'a zana amban admission a barci na, ru'uya nai da Shehu Abul Fatahi a gida makwanci na, ya rungume da ƙarshe ya ɗauki hannun shi ya kama hannuna, ya yi mini izini in yi marwaka wannan batu ya yi girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ya zama dole na yi maka baitoci shehi farin duba, da lamanin ku zan yi yaban nan ba wai kokari na ba, a ƙara taimaka
har yau ban yi kwari ba, sai fama nake da takardu na yi shiru kamar wani kurma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ahmadu dan Aliyu na Ahmadu wanda ya buɗe ƙofofi, mai yi wa auliya wa ado da sufar da tana she sufofi, mai sa zuciya ta ba Allah ko shagalar ta yayi ƙarfi, ko kallon sufar ka yana sa ƙaunar shugaban al'umma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Mai taska a taskar mashayar duk aka wani baki dai, don ku annabawa a nan suka sha lamuransu yayi daidai. Ba son zuciya a kalaman nan da nake faɗa in dai Allah kan nufa za ka gasgata zancen nan da na kawo ma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shewa abul futuhati wal barakata hakikanin halara, mai sirrin azurta zukatan nan da suke cikin fatara. Tilas ne a gaishe ku gun sallah ko hajji ko umara, domin ko salatin ma'aiki sai an sa da ku 'yan girma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shewa abul futuhat al-yarwawi kamili tammi, na shakati kusan kawaliyin Allah mai karamomi. Cikin kashe Mansur Kaduna yake iya furta kalmomi, gwalagwalai su gamsar waɗanda suke bin hagu su dawo dama. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shek Ahmad na Shek Ahmadu aina nesa ne cikin na kusa, sirrin lahi jika ga Ahmadu din nan Bushira Isa. Yau turawa da larabawa 'yan kudu da ƙasar Hausa, gunka suke zuwa neman madadi lamuransu har yayi girma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ahmadu mai wilaya mafi tsadar samu gurin bayi, sannan ga sharifta kurewar daraja ce cikin matsayi. Ahmad yarwa ko ta ina aka duba shekana kayi, limami cikin mabiya fairar mai tabbataccen girma. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shewa karkata cimma ruwa babu abin da ya yi saura, ka gama gyare-gyaren lamura ga su a zahiri karara, ka yi dawai tugun tafiyar domin mabiya mu shagara, ka kawo abun kusa ba wahalar samun shugun mai nema. Shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shewa abul futuhat alkhairi ne ba kalilan ba, ya bude ababan da ko da can wasu ba su gano ba, bai faduwa a waka a gaibiya suke ba a fili ba, al'amuran sai dai imani gun wasu ko abun yayi
girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Mai kura kwalliya don ma'aiki ba don birge kowa ba, bai yi wa shugaba kishiya ba a bayyana ko a ɓuya ba. Kulliyar shi ya bai wa annabi ne bai rage komai ba, in dai mun bito mu kwatanta irin wannan ɗabi'u mu ma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Shehu irin muhabbar shi ba ta yi kama da irin ta kowa ba, yakan yi kwanaki ko 'ya'yan shi ba zai gane ko ɗaya ba, ba zai ci ba ba zai sha ba in ba al'amarin gwani na ba. Ya kare rayuwar shi kan kaunar Mahmud da yi mar hidima. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ahmad yarwa duk gidin da ba ku ko an yi shi ya ruguzo. Ahmad yarwa ne sirrin tafiyar wanda ya gwarzo. Ahmad yarwa ne manufar magana ga mai guri ya zo. Duk wani kewayen da za a yi kusani sai an naɗe tabarma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ahmadu zinatul bugun daraja kuma garkuwa makura. Ahmadu subgatullahi mai sa'ai ta nutso cikin halara. Mai tafkin da auliya suke zuwa kullum su sha madara. Ka yi musu madadi in sun yi gini karami ya zam yayi girma. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma. Ku yi min izini shehi na yi wata 'yar magana cikin dango, a baitukan da kuka mun lumana da rubuta su na kirgu. Nan zan dakata na tuba bisa kalmar gada ta shigo. Na kashe Sale Jos irin afuwar nan ce nake da nema. shewa abul futuhati sannu wali mai cikakken girma.